To jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wasu bayan Allah akan cewa an je wuraren kasuwancinsu kama daga unguwar Hotoro, Sheka, Gwale, Ɗorayi, ƙaramar hukumar Kura da dai sauransu wurare da yawa a nan jihar Kano. An yi siyayya a wurarensu, sannan wanda ya siyayyar da suka gan shi ya yi kama da wani malami, saboda haka wato sai suka amince masa akan cewa zai turo musu kuɗin, ko kuma ya tura kuɗin bai zo bane amma zai zo, wanda suka bashi kaya, wanda kuma daga baya wato sai su ga cewa wannan kuɗi bai shiga ba, suka kawo ƙara. Bayan sun kawo ƙara an yi bibiya ta aiki, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ga DPO na Gwale SP Abdulrahim Adamu, tare da bashi umarnin a tabbatar da cewa an kamo wannan mutum, wanda gashi an kamo shi, wanda bayan an kamo shi ya mana bayani irin dabarun da yake, wanda idan kuka gan shi yana gabatar da kansa a shi dan uwa ne ga Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda kuma mutane suna jin wannan sunan sai su aminta da shi, sai su yarda da shi, wanda in yayi siyayyar ko da ma ya ce yayi transfer ko kuɗin bai je ba za su bibiya ba, sun san cewa ai tunda dan uwan shi ne, mutum ne nagari kuma nagartacce, wanda kuma daga baya ko kuma yayi wato irin alad na boge, wanda bayan an kawo ƙara a farko an samu mutane guda 13 da suke korafe-korafe a kansa, wanda kuma aka dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, wanda kuma da aka fada da bincike an samu mutane 20 yanzu haka da suke da korafi a kansa, wanda ya cuce su ya ji ya yi sayayya a wurinsu da sunan shi dan uwan doctor ne, wanda kuma ya ce zai tura kuɗin, wasu ya yi alad na boge, wasu kuma suna ta tsammanin zai tura musu, ganin an yarda da shi da kamanninsa kuma sun yarda da cewa dan uwan nasa ne. To gashi dai mu dai daga binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ba su da alaka, ba su dangantaka, wato ba dan uwansa bane, wanda kawai yana amfani da wannan dama ne domin ya cuci mutane. Ga mutum ɗaya wato da aka samu, wanda yanzu mutanen da muka samu guda 20 mun yi lissafin kuɗi naira miliyan 2,435, wanda kayayyakin da ya karba kenan, wanda fa iya waɗanda suka zo Banfai kenan, wanda kuma mun saki wannan bidiyo ba mu san mutane nawa ne za su ba. To ga dai wani bawan Allah shi ma, wanda shi ma an yi ciniki a wurinsa, an karɓi kuɗinsa. To a takaice me ya faru da kai ne? Shi wannan bawan Allah ya zo gurina ne sai Jokoko Charcoal Stock kenan, sai guda biyu, sai muka ciniki, sai ce zai tura mun kuɗi. Shi dan uwan Abdalla Gadon Kaya ne, shi ya aiko shi zai aurar da yarsa zai siya, saboda haka da ibin transfer ban ga alad ba, sai ce mun ba matsala, shi kanin Abdalla Gadon Kaya ne. To bayan ya tafi da dan wani lokaci sai muka ga alad din bai shiga ba. Ya kaji da ya gabatar da kansa akan cewa shi kanin Sheikh ne? Kai sai na ji ga mutumin kirki ne, ba zai iya cutata ba ko kaɗan, saboda haka na bashi yadda amanna sosai, amma daga baya da alad din bai shigo bayan ya tafi sai na ji ba daɗi. To yanzu me ka fuskanta? Yanzu gashi a muna nan Banfai, kuma an yi bincike an kamo shi, kuma na ji daɗi sosai. Dan uwan nasa ne ko ba dan uwan nasa? Ko kaɗan ba sa da dangi ba. Kai mu magana da ƙarfi. Na'am. Me sunanka na gaskiya? Sunana Aminu Abdullahi. Na'am? Aminu Abdullahi. Shekarunka nawa? 50. Na'am? 50. A ina kake da zama? Kofar Nasarawa. Matanka nawa? 2. Yaranka nawa? 7. To ka gane wannan bawan Allah? Sunansa Muhammad Rabiu. Ko ka gane shi? Na ma gane. Ya kuka yi da shi? Na je shi na kai ya gurinsa. Na sai jikoko wanda na bayyana kaina a matsayin yadda suke kallo na da yanayi, suna cewa ina kama da Malam Abdalla Gadon Kaya ni kuma sai na bisa a haka. Kuma na kan ce dan uwansa ne ni, ba dan kuma ba saboda a yi min rage. Kuma magana ta domin Allah ana yi. To amma ba magana ce ta cuta ba, cinikayya ce take shiga. Idan an yi cinikin nan na kan tura wa mutum kuɗi. To wani zai gani, wani kuma ba zai gani ba. Mafi akasari kuma laifina ne da bana koma in je in samu mutum bayan na san kuɗinsa ba su je ba, ko kuma an min rubansa. Duk tabbas ni na san haka tana faruwa. Yanzu mutum nawa ne suka zo nan suna korafi a kanka? Akalla ba a kasar ba mutum 20, wanda ni ban yi tunanin ma sun kai ba. Amma duk ka gane su? Amma duk na gane su. To dukansu ka yi siyayya a wurin su? Duk gaba ɗayan su na yi siyayya, wasu sun faɗi daidai, wasu kuma sai da suka zo muka yi interview da su aka to kudin nasu ya shiga ko bai shiga ba? Wasu a duk bai shiga ba. To yanzu mutane 20 ka ɗebi kayayyaki na wanda suke kasuwanci suke ciyar da iyalansu, kuma kuɗin bai shiga ba, yanzu me kai kenan?
to gaskiya ya zama kamar cuta tunda ba a koma an da ya kamar cuta ko kamar cuta to cuta kayo mutane ya kai nawa to gaskiya dai yanzu na ga sun kai mutum 20 amma da ban yi tunanin to a yanzu ma ba a san mutum nawa ne za su zo ba kai ba ya kaji yanzu da wani idan zaka kalli malam in ya zo ka gan sheganka malam dama ya riga ya san da bayanin kuma ya yi magana ya kuma shi ma da kansa ya nema min alfarma a kansu yan sanda su wannan mutum da kuka gani dai idan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu duk wanda ya gan shi ya gane shi ya masa irin wannan ga lamba zan bayar sai a kokari a kira domin a shigar da korafi ko a zo hedikwatar yan sanda da ke banfai ofis ɗin PPRO wannan lamba ita ce kamar haka 08166999948 muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci akwai nadama da kake na wannan abubuwan da kai musamman ga ka ba yaro ba kuma ga kai ga gida ga family na yi cikakkiyar nadama sosai kai ba gama mutanen sun yawa ba da ka cuta kai baka tunani ma to shi malam fa kai baka dan yi tsoro ba ma kare mata ko ayi wata addu'a a masallaci ta biyo ta kanka irin wannan to ai kaga na faɗa ma ba da niyyar cuta nake zuwa ba kawai dai na san kuɗi na bai kai ba kuɗi na ba za su je ba amma duk mutane 20 kuma a ce ba da niyyar cuta ba mutum 20 a baban Allah to gani gawa ne saboda haka al'umma a kiyaye kuma ni kai abin ka baya zaka je wurin malami fa to Allah ya kiyaye amin Allah ya tsare mu amin